بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. mutuwa za ta riske ku a dukkanin inda kuke, ko da kun kasance a cikin ganuwa wacce tafi kowace kauri da tsayi. Shugabanninmu, arewa tana kuka, arewa tana zubar da hawaye. Muna cikin tashin hankali, ana kashe mu, ana sace mu, ba mu da kwanciyar hankali. A kawo mana agaji, ya rab, ya rab, ya rab, ya rab, ya Allah. Idan zunubinmu ne ya jawo mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. مع السلام. عبد العزيز شعيب.